duba mara kunya waɗannan matasan. Wannan fitinar da ta fara tasowa a duniya daga Makka da Madina ta taso, fitinar Boko Haram. Daga Makka da Madina ta taso wannan fitinar fiye da shekaru 20 da ta wuce. Dukkansu da aka zo matsalar kaf in ka cire Malam Ja'afar ba wanda ya iya buɗe baki ya magana a kai. Nan ma kuma malaman salaf ba sa magana. Duk malaman Saudi Arabia sun yi rubuce-rubuce dangane da Boko Haram. Malamin da ya fi kowa rubuce-rubuce su ne malamai guda biyu. Professor Al-Ambari, gashi na zo muku da littafin shi anan. Iqra masiraka qabla an tufajjir. Ya ce kafin ka buga bom ɗin karanta matsayinka. Nan na zo muku da littafin. Wannan malamin ya fi kowa magana akan Boko Haram duk duniya. Yana nan a Saudiya, Professor Ambari. Sannan sai Abdullahi Fauzan